Sheikh Tahiru Usman Bauchi ɗaya ne daga cikin igiyoyin Shehu Ibrahim, wanda yana rubuce a Majalisar Ɗinkin Duniya. A tarihi ba a taɓa samun mutum wanda ya tara abin da ya tara ba, a tarihin duniya, ba a tarihin Najeriya ba, a tarihin duniya ba a taɓa samun wanda yake da bai wanda ya tara ba. Ya rayu irin rayuwansa, ya samu ya achievement, ya cimma manufansa. Shehi shi duk abin da yake nema Allah ya cika masa burin shi. Kaga 'ya'yanka mahaddata Qur'ani, kaga muridanka ka shimfiɗa al'amanu wassalamu wal idmi'inan, kama yadda sha'ab na Najeriya sha'ab sufi, wanda idan ba dan shehi ba, yanda aka karfafa wancanan ka tsohon da yake mace, yanda aka karfafe shi da duk abin da ake karfafa mutum, ya samu tamwil daga kasashen larabawa, ya samu karfafawa daga daular Najeriya, da a yanzu mafi yawan mu muna daddangala da wanda muna rike da aswaki muna ci.